To Maryam Yahaya ya jiki? Jiki alhamdulillah, idan ni yanzu ba na riga da na samu sauki. To kamar tun yaushe tsawon wani lokaci ne baki da lafiya? Gaskiya zan yi kaman wata ɗaya haka. To kamar menene ke damunki? Na yi typhoid da malaria ne, ina kan yin shi to amma yanzu alhamdulillah na samu lafiya. To amma kamar wasu raɗe-raɗi suna ta yawo da ake cewa kamar an miki makar ko jifa ne ya same ki da ya kwantar da ke tsawon wani lokaci. Gaskiya ni ba jifa ba ne ba don ban ba san shi ba. To kamar dama can kina da wata lalura wacce ta shafi makamancin ko iska ko wani abu makamancin haka wanda kamar haka wasu suke ganin na da alaka da cewa ko wani abu aka yi miki? A'a, ba ni da iska don ban taɓa yi ba. To kamar yanzu ya kike jin karfin jikinki? A jikina yanzu gaskiya alhamdulillah, kawai dai sai dai irin dai rashin kwari, kuma daman shi ciwo in ka warke sai a hankali kwari yake zuwa. To kamar yanzu yanayin zafin ciwon? A'a, yanzu gaskiya ba na jin zafin ciwon komai, ba na ji. To kamar daga abokan sana'a, wanki na abokan sana'a, wani irin gudunmawa ko karfin gwiwa suka ringa baki tsawon wannan lokaci? Gaskiya babu wanda bai bani karfin gwiwa ba, babu wanda bai zo ya duba ni ba, kuma na gode Allah ya saka da alkhairi maza da mata. Na gode.